Assalamu alaikum warahmatullahi masu kallon mu. Barkan ku da raka muna muku tallan fim ɗin wato Rashin Sani wanda zai zo muku a wannan tasha ta mai albarka wato Tsafta TV. Idan na subscribe domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora da masu nishaɗantarwa da faɗakarwa da wa'azantarwa. Ina godiya musu ya baya da haka za mu fara ɗora muku wannan shiri a tashar mu ta biyu wato Al'umma TV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me faru da ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? To dama dai akan maganar mai ɗakin ka ce. To shi wannan ba Allah mai shigo da shi wannan lamarin. Ka fi son zama a nan wurin? Nan din ya fi daɗi saboda kin ga yanayin garin gaba wuta ga kuma zafi. To an gaya miki su maza haka suke zaune? Su ma suna fita nasu 'yan matan suke kulawa. Ba kya ganin da matsala? Gaskiya. Abin ne a yi dame ni dai ina son shi yana burge ni sosai. Na rasa ta ya zan bullo. Insha Allah ba zan sake ba. Matarka tana neman yafiya a gare ka. To ai dole ka san yanayin mata sai ka yi haƙuri. Wannan karan ba zan bar abin ya tafi haka kawai ba. Dole ya kamata a yi haƙuri. Sharrin shaɗan ne. Insha Allah a cikin wannan watan zan dawo. Ke kin san yadda kike kuwa? Ki mai magana mana. Kin san ni fa mata aure ce. Sannan kuma gashi kin haɗa komai. Wannan shine abin da ya faru baba. Na riga na gama magana. Ka sa matarka a ku koma gida. Akwai matsala babba gagarima wanda gaskiya tare ta sai ikon Allah.